Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Abubakar Abdullahi Adamu, wanda kuka fi sani da Abubakar SDK, director film in Saratu series. Kuma director film din ganin farko da yawa daga cikin ku za su iya gane ni tun daga film din Saratu wa wasu kuma ba su iya gane ni ba sai a film din ganin farko da muka fara yanzu mun saba kawo muku shirin ganin farko duk ranar Litinin amma wannan satin ba mu samu damar kawo muku ba da yawa na san za su bincika su ganin cewa gaba ɗaya ma in an sace channel din bayan matsala ne channel din ya samu mun yi kokarin mu dawo da channel din mun yi kokarin mu gyara shi amma bai yi ba amma yanzu mun bude wani sabon YouTube channel mai suna Saratu TV kamar dai wancan channel din namu da ya samu matsala sunan iri ɗaya ne kuma za ku ga duka wani bayanai ga su ne kamar yadda suke a nan gurin din mun bar su na fito ne yau dan in ba da wannan sanarwa saboda nan mun san muna da masoya magoya baya al'umma nan muna nan suna nan suna goyen bayan mu kuma ba za mu cigaba ba za mu so a ce mun ba ku kunya ba shi yasa muka bude wannan sabon channel din domin mu cigaba da kawo muku wannan shirin kamar yadda aka saba duk ranar Litinin karfe 8:30 a YouTube channel mai suna Saratu TV duk kamar wancan din channel din saboda haka danna mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu a duk sanda muka daura muku shi mun gode Fie-i în mouță